Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da kasancewa a cikin wannan darasi namu na bug bounty, ethical hacking da kuma penetration testing. A wannan darasi insha Allah za mu yi magana akan abubuwan da ya kamata mutum ya sani domin ya zama ethical hacker ko kuma penetration tester ko kuma ya zama bug bounty hunter. Za mu fara da abin da ya kira da recon. Za mu nuna yadda ake tattaro bayanai game da target, sannan mu nuna yadda ake amfani da waɗannan bayanan da aka tattaro. Bayan mun nuna yadda ake recon, za mu nuna yadda ake exploiting na vulnerabilities. Nan ne za mu koyi abubuwa irin su client side vulnerabilities da kuma server side vulnerabilities. Idan muka ce client side vulnerabilities, su ne vulnerabilities da suke affecting na users ko kuma kace customers na application. Su kuma server side vulnerabilities su ne vulnerabilities da suke affecting na server din directly. Misalin client side vulnerabilities su ne cross-site scripting, CSRF, improper access control. Shi kuma misalin server side vulnerabilities su ne SQL injection, server side request forgery, irin su command injection da dai sauransu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Bayan mun koya maka waɗannan vulnerabilities, za mu koya maka yadda za ka yi nemo su, sannan da za ka yi apply nasu a bug bounty. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Bayan mun koya maka waɗannan vulnerabilities ɗin da ake nemo su, za mu koya maka yadda za ka yi reporting ɗinsu a bug bounty programs domin su biya ka bounty.